إلا الله لا إله إلا الله ya kamata a kuma musulmi su haɗa kan su daina tashin hankali suna da su daina Allah ya ce wala tana ba su bil anfa bi salit ko so ko ba da lima Allah ya ce ku daina jifan kanku da mugayen sunaye to kuma tar da irin wannan sunaye muna da kuke sa kanku bayan sunan musulunci duk me yake sa kai ku karkace madan uwan ka bid'a to shi wani lokaci idan Allah ya sa bawa bai kama bakin sai ma dan uwan da uzuri ba sai Allah ya garance shi irin abin da yake zargi dan uwan nan da ko ya ce shi da abin da yake haka sai Allah ya kubutar da wannan dan uwan nan shi to yan uwa musulmi mu duba abubuwa menene bid'a yanzu nan nake gani nake cewa mutane ko nake tsawa cikin abin nan hanyar nan mene ibn taymiya yace ne bid'a ga kurkumin malamin nan babban malamin nan na musulunci Sheikh Ibn Taymiyyah wanda malaman sun suke ganin cewa duk duniya idan ba Ibn Taymiyyah bane yace to babu wani wanda zai ce a saurare shi to Ibn Taymiyyah menene bid'a daga malamin ya ce Ibn Taymiyyah ya faɗa a cikin littafin sa Majmu'ul Fatawa mujalladi na 1 shafi na 162 shafi na 161 zuwa na 162 yana da wata littafin ma muka sake tambayi shi Ibn Taymiyyah wani littafin na shi daban ko wani littafin na shi daban yana da sunan shi Qa'idatul Dalila da kuma wani littafin Qa'idatul Dalila fi tawassul wal wasila mujalladi na 2 shafi na 28 sai Ibn Taymiyyah ne ya ka tambaye shi a wadannan littafin guda biyu zai baka amsa Sheikh Ibn Taymiyyah shugaban malama ya da cewa wakil bid'a ya ce bid'a kullu bid'atin wa kullu bid'atin laysat wajiba wala mustahabba fa hiya bid'atun sayyi'atun wa dalalatun ittifaq al-muslimin wa man qala fi ba'd al-bid'a innaha bid'atun hasana فإنما ذلك إذا قام دليل شرعي فأما ما ليس بمستحب ولا واجب فلا يقول أحد من المسلمين إنها من الحسنات التي يتقرب بها إلى الله عز وجل يتي بدعة زي أفيك شكشي ابن تيمية kaga inda ya fara karo da almajiran nan nashi na karshen zamani almajiran shi na karshen zamani sun ce bid'a ba ta da kala bid'a guda ɗaya sun yi mene sun yi karo da babban malamin shehu islam da ake suke ta faɗa Ibn Taymiyyah ya ce duk bid'a akwai ba ta zama wajiba ko mustahabba ba to sai ta zama sayyi'a mummuna idan a wajen sa akwai bid'a wajiba da kuma mustahabba waɗannan su suna da kyau a yi akwai kuma waɗanda ba su ga wajiba ko mustahabba ba to ba za a yi waɗannan haramun ne sayyi'a sai a bar su kenan wajen Ibn Taymiyyah bid'a tana da kashe akwai mai kyau akwai mara kyau cikin mai kyau ma akwai wajiba wanda tilas ne a yi akwai mustahabba wanda shike an so ne a yi wannan shi Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya tafi da faɗa a cikin littafin sa Majmu'ul Fatawa da Qa'idatul Dalila fi tawassul wal wasila mujalladi na farko a cikin Majmu'ul Fatawa ta 161 zuwa ta 162 don kuma Qa'idatul Dalila ne mujalladi na 28 kaje in yana gaban ka waya ka dauko ka duba in ma kana da shi a kan waya zai kai sai zuwa ga waɗannan littafan da wannan shafukan zaka samu insha Allah la ilaha illa Allah la ilaha